Production. Dabo dabo ne ko lago lago. Dabo dabo ne ko lago lago. Dabo dabo ne ko lago lago. Hello? Walaikum salam. Ya ke ciki ne? Hawa. Ina kai yaushe? Hawa kai ka san an ban zo ba hawa. Ai ina bai yi bane ma ai. Insha Allah. Ni na sata ai. Wannan riyan ne dama? Gaskiya baba fa ka samu abun nan fa. Kai? To shikenan ba yawa. Insha Allah. Ya na ji kamar kana magana wani tafiya. Galadima ne wai zai yi aure. Galadima? Eh mana. Mutum mai lesi. Tab abokin kan nan. Eh mana. Tab. Wai zai yi aure. Yaushe? Ranar Asabar. Da za ka tafi kenan. Ka san dai ni muna da lecture. Ba dai na ce mai zan tafi ba. To. Duk abin da na gaya mai yadda zai yi. Eh mana. Kace dai za ka bada yan duniya kenan. Kai ba inda zan je Allah. Ai da ma wannan Galadima naku na ba na gane mai komai na shi za ka ganki dai. Ya cika matsala ne. Gaskiya. Bai tashi ga to. aure ya saya ba Allah. Ya san yawa ai. Ni dai muna lecture ka ga ai bai kira ni ba saboda ya san ni kullun na so. To mu ai dan casun nan ba za mu daina zuwan shi. A gaskiya. Baba kaga bidiyon wannan play? Gaskiya dan wasan nan ne ma fa ya burge ni. Ai in dai kwallo ne barin dawo ma da baya ka gani. Ba kai wani aiki sai magana kallo. Kai. Galadima. Ai na zo gun bikin ka na ga jama'a ina ta daga ma hannu. Na miƙa ma hannu jama'a ba su banni na kai gurin ka ba kai. Ka hada jama'a fa. An sha buki iya buki ina ga ma. Ai ba ma sai kai wani magana ba. Ai ba samu yin bikin ba. An daga bikin sai wani sati. Iye? Abokina. Ku danna subscribe. Sa'annan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.